Idan ka ci gaba da neman ɓata min suna da wannan sharrin, wallahi zan tona maka asiri. Cewar Ummi Rahab ga Adam A. Zango. Matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood, Ummi Rahab ta yi zazzafan martani ga tsohon ubangidanta Adam A. Zango. Martanin Ummi Rahab ya biyo bayan wasu bayanai da jarumi Adam A. Zango ya fitar game da tsohuwar yarinyar tasa a wata tattaunawar kai tsaye da ya yi da masoyansa a shafinsa na Instagram game da sabon shiri da yake haskawa mai suna Farin Wata Sha Kallo. Jarumi Adam A. Zango ya baiwa masoyansa da ke bibiyar shafinsa na Instagram damar yi masa tambayoyi game da sabon shirin da yake ɗauka mai suna Farin Wata Sha Kallo, yayin da wasu daga cikin masoyansa suka nemi ya bayyana musu dalilin da ya sa ya cire tsohuwar yarinyarsa mai suna Ummi Rahab. Sai dai a cewar Adam A. Zango, ba dole ne sai ya bayyana dukkan abin da ya faru tsakaninsa da Ummi Rahab ba, saboda kasancewar ta yarinya ce ba wai budurwa ba, da zai fito ya bayyana wa duniya abin da ke tsakaninsu. Hasali ma ya ɗauke ta ne tamkar 'yarsa. Kaɗan daga cikin abubuwan da jarumin ya bayyana game da jarumar shine cewa ko da ɗan da ya haifa ya nuna ma hanyar da zai bi, sai shi kuma ya nuna wannan hanyar baya son ta, to dole ne za su raba gari, ballantana ita da ba shi ne ya haife ta ba. Daga ƙarshe dai jarumin ya bayyana cewa idan ma an ga jarumar ta shiga wani hali nan gaba, to kada a zarge shi, domin yanzu haka sun raba gari da ita, kana ba ta ƙarƙashin kulawar kamfaninsa, ta koma wani kamfani na daban a masana'antar ta shirya fina-finai. Bayan waɗannan kalamai da Adam A. Zango ya yi, sai Ummi Rahab ta yi masa zazzafan martani a shafinta na Instagram, inda ta rubuta cewa, "Na ji kana faɗa cewa wai kana so ka bani tarbiyya, amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman ɓata min suna da wannan sharrin, wallahi zan tona maka asiri." Ta ƙara da rubuta cewa, "In kunne ya ji,